Pasha one, a pro trap music king, sai da December set Nijar gida. Zanyi tsokaci, Pasha one ne zai yi tsokaci. Zanyi tsokaci, Pasha one ne zai yi tsokaci. Zanyi tsokaci, Pasha one ne zai yi tsokaci. Baka man bada baka man fada ni da na bido ni na zan fada Pasha na fito ni da malami zani je gari ba da magani dan gari ku zo zan yi tsokaci babu lokacin bata lokaci Pasha na fito ni da malami zani je gari ba da magani suna sun kace za su ja da ni zani ba su duka da magani yanda babu mai sake ja da ni yanda yan gari za su san da ni bas sanni ya san na jarumi ka gane ni bani yin guni duk cikin su ai babu jarumi sun gane ni sun kasa yin guni rapin gani ne na kirkiro ka gane ni bani yin aro Allah na rike shi na dogaro gani na fito inda ba tsaro su da kansu tsoro na suke tambaya suke wai ina nake na ja sun ja su ko sun sake wanda suke ji shi ne ya saki rap nake yi bani mafiya wannan rapin sai da kafiya kai da kanka ka san da na iya rap na doka ita na iya da rapin nan zan je a Saudiya kauce daga nan ni zan yi jiniya ka gane ni dan ban hajijiya rapin ga na mai da shi ka gane ni ban da dan tsawo kar ka mintuni ban da mantuwa ga wuri amma babu mai zuwa ko da sun fito ni ne na fake zan yi tsokaci Pasha wanne zai yi tsokaci zan yi tsokaci Pasha wanne zan yi tsokaci sarautar rapin zani zo na kwata a gaban su fa zani zo na kwata na fito kuma zani sa su kuka na gane su fa ƙarya suke yi na fito koran su ma nake yi suka ce wai rap ce suke yi ƙarya kuka kawai suke yi gida da mota da hankali kai da kanka ka san a zahiri Pasha na fito ni da zahiri dole za su sake zama da ni tunda na bugo musu sinadari to gida da daji a san da ni kai birni da ƙauye a san da ni dandali ake so a da ni za su bani kuɗi dala ɗari tunda sun gani ne a dangari sai da ɗan gari ne ake gari babu dan gari ba a dangari kai Nijar kasa ta zahiri kai Filiberi ta zamo jaha ta shikal gari da ba za na manta mutanen kasa ta suna da kirki suna yabanin dare da rana mutanen shikal babu kamar su maza da mata har manyan su suna yaban kafa a zahirin su